Masu saurare Assalamu alaikum da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Asabar za a ji cewa yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta tsawon kwana uku tsakanin Rasha da Ukraine ta fara aiki domin baiwa Rasha damar bukukuwanta na tunawa da murƙushe gwamnatin Jamus ta 'yan Nazi a yakin duniya na biyu. Firaministan Birtaniya Keir Starmer na ci gaba da fuskantar matsin lamba kan ya sauka daga mukamin bayan da jam'iyyarsa ta Labour ta sha mummunan kaye a zaɓuka. A Najeriya masana shari'a na ci gaba da sharhi game da ɗage shari'a da Nafi'u Bala na jam'iyyar ADC ya shigar a wata babbar kotun tarayya da ke Abuja da ta ɗage sauraron sai abin da hali ya yi. To cewa da ya ɗage har sai lokacin da aka abun nan sai aga kamar ana nufin wani dogon lokaci ne, amma ni a fahimta ana ba wai ana nufin wani dogon lokaci ne zai ɗauka kafin nan a samu wannan abun nan ba. Haila yau a Najeriya tsohon ministan sadarwar kasar kuma mai neman takarar gwamna a jihar Gombe a APC Farfesa Isa Ali Fantami ya lashe takobin yakar tsarin da aka bi wajen fitar da ɗan takarar gwamnan jihar, ya ce bakin rai bakin fama. Ko sanadin raina zai babu gudu babu ja da baya. In aka yi adalci a kowane mataki duk wanda ya samu namu ne, in an yi zalunci har ga Allah za mu yaki zaluncin. Abin da ke gaya maka ba fa da baki bane, za ka ga yakin da baka taba ga irinsa na zalunci ba a Najeriya, baka taba ganin irinsa ba. To za a ji wannan a filin gane mana hanya tare da Sheikh Fantamin. Akwai kuma wani rahoton na zargin rasuwar wani yaro almajiri a hannun 'yan sanda sakamakon azabtarwa a jihar Katsina a cikin shirin da ni Muhammad Anur Muhammad zan gabatar. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. Masu saurare Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a wannan shiri na hantsi na ranar Asabar, wanda a cikinsa za a ji cewa yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta tsawon kwana uku tsakanin Rasha da Ukraine ta fara aiki domin baiwa Rasha damar bukukuwanta na tunawa da murƙushe gwamnatin Jamus ta 'yan Nazi ko Hitler a yakin duniya na biyu. Firaministan Birtaniya Keir Starmer na ci gaba da fuskantar matsin lamba kan ya sauka daga mukamin bayan da jam'iyyarsa ta Labour ta sha mummunan kaye a zaɓuka. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce matsalar tsaro da ake fama da ita a Najeriya ta haifar da ɗimbin 'yan gudun hijira da hakan ke zaman babban ƙalubale. A Najeriya muna da mutane fiye da miliyan 2.300 waɗanda suke gudun hijira. Mafi yawansu yara ne da mata, ko kuma dubbai da suka ɓata ba a san inda suke bato. Wannan babban fitina ce muke fuskanta. To a filin lafiya zinariya muna tafa da bayani daga masana kan yadda iyaye za su fuskanci larurar ƙan jiki da wasu 'ya'yan ke fama da ita. Su iyaye bangaren su ne su duba su ga menene yake yawan kawo ma yaran su wannan abu sai su kauce mashi. Mu kuma aka zo asibiti yaro ya zo da larurai gashi yana cikin shan wahala, to lokacin ne za mu yi acting a bada abin da ya kamata a ceci rayuwar yaro. To za a je wannan da ma wasu rahotanni a cikin shirin wanda ni Muhammad Anur Muhammad zan gabatar. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 25 da mita 31 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare ba da masu Abdulkadir Muktar ne ke fatan kun yi lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewa an rantsar da sabon firaministan Hungary wanda ya sha alwashin samar da jagoranci don ci gaban al'umma ba nuna karfin mulki ba. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce mutanen da ke cikin jirgin ruwan nan da aka samu bullar cuta za su iya zama barazana ga lafiyar jama'a. Kowaɗanne matakai ya kamata mutane su ɗauka don kada su faɗa cikin waɗanda fasahar AI za ta raba da ayyukansu? Dole mutane su duba su gani a fannin su menene AI ba zai iya ba. Su kuma me za su je su koya na sabon skill a wannan fannin nasu, wanda idan lokacin nan ya zo wanda suka ƙi koyan wani abu sabo su kaɗai AI zai replace. Muna ɗauke da ɗaukar cikakken bayanin a filin amsoshin takardunku. Akwai kuma maimacin filin gane mini hanya, amma duk sai bayan kun sha labaran duniya.
Masu sauraro Abdullahi Mamman Ahmadu ne yake muku sallama da lale marhaban a cikin wannan shiri na safe zango na farko na shirye-shiryen sashen Hausa na DW. To bayan kun sha labaran duniya a cikin shirin za ku ji cewa cutar ɗan sankarau ta yi ajalin akalla mutane 30 a wasu ƙananan hukumomi 8 na jihar Sokoto. Bayan wasu ma'aurata sun yi wa junansu musanyar matansu na aure. Al'umma na ci gaba da bada ayar tambaya kan wannan sabuwar badakala da ta bullo a jihar Bauchin Najeriya. Abin takaicin shine matan nan fa mata ne da suka aure su kuma yanzu in ba dai hudubar shedan ba ko mutane yan iskan gari na baya can da suke kulla dadiro da mata in wani je gurin dadiran ka ai sai dai yadda karfin kai kaya. Sai ku kasance tare da mu don jin ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar kwa kafofin yada labarai masu zaman kansu ne ke kokawa kan matsalar samun kuɗaɗen shiga. Duk waɗannan za su zo ne a cikin shirinmu na sharhunan bayan labarai. DW Labarun Duniya. Moscow za ta yi bikin faretin soji a cikin tsanaki bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da Ukraine. Sabon Firaministan Hungary zai karɓi rantsuwar kama aiki a wannan Asabar. Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta soke yada shirye-shiryen wasu kafafen yada labaran kasashen yamma galibi na Faransa. Masu sauraro Abdullahi Mamman Ahmadu ne ke muku sallama da lale marhaban a cikin wannan shiri na rana zango na biyu na shirye-shiryen sashen Hausa na DW. To bayan kun sha labaran duniya a cikin shirin muna tafi da shirye-shirye masu ƙayatarwa kamar shirin ciniki da masana'antu da shirin hada-hadar kasuwannin duniya. Akwai shirin club wanda ke ba ku damar tofa albarkacin bakin ku kan duk wasu ayyukan da suka shafi harkokin jin kai da kuma ayyukan wato kai da kai. Akwai shirin amsoshin takardun ku kan daga bisani mu karanto wasu daga cikin wasiƙun da kuke aiko mana zuwa ganin sashen Hausa. Sai ku kasance tare da mu ɗaya bayan ɗaya domin sauraron shirye-shiryen da muka yi muku tanadi a wannan zango, amma kafin nan ga labaran duniya. DW Labarun Duniya. Rasha da Ukraine na ci gaba da zargin juna kan yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 3 da suka cimma. Fasinjojin kasashen Turai da na Amurka da suka makale a jirgin shakatawa na MV Honduras za su koma gida. Sojojin Najeriya sun yi ikirarin kashe mayakan ISWAP a akalla 50. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Jama'a barkamu da maraice sannan mu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin zango na 3 na shirye-shiryen sashin Hausa na DW. Ahmed Salisu ne ke jan akalar shirin wanda cikinsa muka yi muku tanadin shirye-shirye masu ƙayatarwa ciki kuwa har da shirin nan na ji kai ƙaru da shirin zaɓi sonka sai kuma shirin ra'ayin malamai. To amma kafin mu je ga waɗannan shirye-shirye bari mu fara da jin irin halin da duniya ta wuni. DW Labarun Duniya. Birtaniya za ta killace fasinjojin jirgin ruwa a tsohon asibiti na masu cutar corona, in ji jami'an kiwon lafiya daidai lokacin da ake yaƙi da cutar ta hantavirus. Isra'ila ta ce akalla mutane 17 ne suka mutu yayin wani hari da aka kai a kudancin ƙasar, wato a kudancin ƙasar Lebanon. A tarayyar Najeriya kuwa jam'iyyar nan ta NDC da ke adawa ce ta gudanar da babban taronta